to ku bani kiɗan farin basara ke mai aniya fara domin ka bugan kiɗa zan wake mai aniya fara garin sama na zuba Najeriya tare da kankara Dakta Ibrahim Jamu mu je dutsen ƙasa marmara Najeriya to zali ne kai ka sallamu jagira icen gamji yana tsaye waiwa zai maganar kara na san ludai shi ke karanta gudun fura muna bayan ka dakta ba ma tare da hangara gaitan karfe Dakta Ibrahim gagara tankwara Dakta Ibrahim jigo sha sauraro shakira shugaban kasar mu na gobe gummakiya ka gagara Dauda Eldabi mai nasara kuma mai aniya fara kai daya gangami ka sa wasu tagumi ka bar su da tagumi ka gagar sangami dan ka zama madugu dama izuwa hagu talakawa naka ne masu kudi ma naka ne sarakai naka ne malamai ma naka ne yan birni naka ne ni dan ƙauye ma naka ne shugaban kasar mu kai ka zama tauraron zamani kai sama maliya shakundum na ce musu tintini mutumin zaki uban hawa ka sa su a razani kishin talakawa san jama'a kai za mu kira gwani matsalolin al'umma kai ke samar musu magani hakan ya saka Najeriya kai ka zamo fitilar gani magauta sun rasa ya za su yi takun ka suna gani ko kayi shiru alhaji za su shige ɗaka tintini ga ɗan ƙauye na Jos mai wakar nan naka ne yau ma baiti nake maka wakar nan tafi madugu zaki yabo a ciyar da Eldabi ka mai aniya fara da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani bijimi zakin maza Bello Dauda a ciyar maza zaki dubu ajiyar ɗaya Eldabi ga mai aniya fara ga halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani bijimi zakin maza Bello Dauda ajiyar maza zaki yabo a ciyar da Eldabi ka mai aniya fara da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani bijimi zakin maza Bello Dauda a ciyar maza zaki alhadin samadin daya wanda ya yi yau bare yau bana komai shine yayi kama da guna har kankana yanayi shine yake sai ai rani ai damuna malicin rayuwa a gurin manyan mu da kankana yi salati rabbana ka dada a gun sama jingina waka ce zanayo a gurin mai san mu da gaskiya dakta yabo a ciyar da Eldabi ka mai aniya fara da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani bijimi zakin maza Bello Dauda a ciyar maza zaki naka ne yau ma da shirin waka na zo ga Dauda Eldabun mu zafi mai kore hazo Dakta Ibrahim na ce ga jama'a kuma dandazo aljannar duniya ka san kowa zai so ya zo kafin kai mun iso baitoci na ni zambazo Eldabi mai gida kogi na zuma a gurin mu sai ɗiba yabo a ciyar da Eldabi ka mai aniya fara da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani bijimi zakin maza Bello Dauda a ciyar maza zaki nisawa lafiya na haliman mu gaba madugu uban tafiya ka zo kowa ya zo mai zai ragu mu dai tuni mun sani dama ita ce gaba kan hagu ba za su daga ka ba mun san ko sun haɗu madugu taken ka jiran dubu dutse ka gagara cin zago an buga an bari ka zama uban hauwa uban abi zaki yabo a ciyar da Eldabi ka mai aniya fara da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani bijimi zakin maza Bello Dauda a ciyar maza zaki jirgin sama an san ka ko cikin daji da cikin gari ko wanda yake gida ya san ka bare almajiri rijiyar hanya kake dan ba a wuce ka da hanzari ai zuma ita ce uwa a faɗa wasu ga ko gishiri rana kake mai rabon ayyuka mun gamsu da kokari ka ba jama'ar gida har ma da dawa zakin maza dakta yabo a ciyar da Eldabi ka mai aniya fara da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani bijimi zakin maza Bello Dauda a ciyar maza zaki Mr. Ibrahim Hajiya Halima gata nan mai halin arziki mai san jama'a ce gata nan baya kuke gun marayu na zo ga wakar kunan matar Eldabi ni na ce kin zarce suna Mrs. Halimatu kyautar ki nake so gani nan gaisuwa ce ni na yo a gare ki na yaba duka halinki yabo a ciyar da Eldabi ka mai aniya
da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani. Bijimi zakin maza Bello Dauda ajiyar maza zaki. Makiyaya ya jiki zance muku tun da kuna kusa. Eldabi. Wakar jiya na yo kuka ce mani na muku kwankwasa. Eldabi. Waina da kikan maza a cikin wakar da na yau masa. Eldabi. Dan na yabo mai gida Eldabi mai kishin ƙasa. Eldabi. Layin ku ya yau baki na gane dalilin mai yasa. Eldabi. Gaba da gaba mai gida Dakta Ibrahim mai gida zaki. Dubu ajiyar da Eldabi kan mai aniya fara. Eldabi. Da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani. Bijimi zakin maza Bello Dauda ajiyar maza zaki. Ba za su iya kaba uban gidan musu barka suna gani. Eldabi. Hakanan Allah ya so sai dai su mace da gunaguni. Eldabi. Kafi su cikin ƙasa har ma da wajen su sun sani. Eldabi. Eldabi mai gida kafi su shiga su sun sani. Eldabi. Dakta Ibrahim mai gida kadarawa dukan rainin wani. Eldabi. Na faɗa fasu dai na ja kowa ya taɓa ka ba zai ji daɗi ba. Dubu ajiyar da Eldabi kan mai aniya fara. Eldabi. Da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani. Bijimi zakin maza Bello Dauda ajiyar maza A zaki. cikin cimar gara ni na san ba dutse ciki. Eldabi. Ita dai ba ta ci ba kuma ba ta jansa kamar haki. Eldabi. Eldabi mai gida dakta mu ka zan mana tarnaki. Eldabi. Kana daɗa karɓuwa makiya layin su yana baki. Eldabi. Aikin gama ya gama suke waje kai ko kana ciki. Eldabi. Eldabi mai gida Allahu ya ƙaro garkuwa dakta. Dubu ajiyar da Eldabi kan mai aniya fara. Eldabi. Da halinka na gaskiya ka wuce makiyanka suna gani. Bijimi zakin maza Bello Dauda ajiyar maza zaki. To taka lafiya bujime. Dakta Ibrahim haska guri. Uban Hauwa wa Haliman ne dakta Ibrahim haska guri mai salatin manzan Allah jinjina ai tilas na yi ma. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim haska guri. Uban Hauwa wali mai ne Dakta Ibrahim haska guri. Salatin manzon Allah jinjina tilas ne ma. Shi yaki tsintsiya shara ne ya za a yi musa gazari. Saka lafiya bijimi. Ga zakin ɗanɗano ba shakka magi ya wuce gishiri. Saka lafiya bijimi. Dan zaki ake magana ko zuma ita ce uwar sukari. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim sauran na yau kai ne kake a sama. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim haska guri. Uban Hauwa wali mai ne Dakta Ibrahim haska guri. Salatin manzon Allah jinjina tilas ne ma. Ko taro ai yakan yi cika ne Eldabi inda ya faka zo. Saka lafiya bijimi. Ai ko jirgi idan ya yi landin kai ka hana ya tada hazo. Saka lafiya bijimi. Ga ɗan ƙauye fa mawaƙin ka bai tukan aiki las na bazo. Saka lafiya bijimi. A idan ku a zahiri na duba kai kewa jama'a hidima. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim haska guri. Uban Hauwa wali mai ne Dakta Ibrahim haska guri. Salatin manzon Allah jinjina tilas ne ma. Ki gudu sa gudu ga magauta kai ne ke hana su tsaya. Saka lafiya bijimi. Tun da karo da kai baya daɗi su sun sani makiya. Saka lafiya bijimi. Ko da ma wanda baya gani tsakuwa sai ya rabe da aya. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim jigo ne shugabanmu na gobe haska guri. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim haska guri. Uban Hauwa wali mai ne Dakta Ibrahim haska guri. Salatin manzon Allah jinjina tilas ne ma. Maman mu Hajiya Halima na zo ga jinjinar girma. Saka lafiya bijimi. Maman mu Anti Halima gatan mu mai mana alfarma. Saka lafiya bijimi. Mai halin kwarai Halima Allah ya daɗo girma. Saka lafiya bijimi. Ga shatan ɗan kinan mai waka ɗan ƙauye kin rana. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim haska guri. Uban Hauwa wali mai ne Dakta Ibrahim haska guri. Salatin manzon Allah jinjina tilas ne ma. Maman mu na daɗa gaishe ki Halimatu mai mana alfarma. Saka lafiya bijimi. Matar shugaban ƙasar mu na gobe Halima ki shimfiɗa tabarma. Saka lafiya bijimi. Sha zama sha hutu maman mu ni na san ba kyakkyarma. Saka lafiya bijimi. Maman Ibrahim Halima Hawwa'u jinjinar girma. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim haska guri. Uban Hauwa wali mai ne Dakta Ibrahim haska guri. Salatin manzon Allah jinjina tilas ne ma. Dakta Ibrahim gwarzo ne mai ba jama'a aikin nema. Saka lafiya bijimi. Mai taimako na al'umma Eldabu ka zo ka rike
ƙasa. Saka lafiya bijimi. Samawa matasa aikin yi aldabi dakta ka haska guri. Sakawa lafiya bijimi. Najeriya kowa na neman ka dakta ka zo ka riƙe ƙasar. Saka lafiya bijimi. Dakta Ibrahim haska guri. Uban Hauwa wali mai ne Dokta Ibrahim haska guri. Salatar manzon Allah jinjina tilas ne ma. Aha. Don neman ƙarin bayani 08068952421 ku ji daɗin duniya.